Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗin mai suna Arewa Tech. To jama'a, idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyi mu kar ka manta ka like ka kuma subscribing sa'annan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, a koda yaushe na kan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin shi zai baka fa'idan ka gane a muka cika sa'annan kai ma ka cika daidai kuma ka samu wannan wato airdrop ɗin. Jama'a, kamar yadda kuka sani dai a kowane lokaci na kan bar muku link ɗin waɗannan shafuna a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku joini bayan kun gama kallo. To abu na farko shine bayan ka danna link ɗin na farko zai kawo ka shafi kamar haka. Kaga suka ce wato gashi nan za su baka wato suma reward, shine ake nufin kamar a ce kyauta na lokaci kenan, kuma suka ce saura kwana 3 kamar yadda kuke gani. To sa'annan anan suka ce za su baka kyautan 20 LGT kyauta, sa'annan kuma suka ce ga abubuwan da za ka cika nan guda 3 kun gani. To abu na farko shine suka ce za mu danna a wannan na farko kamar yadda kuke gani, wannan na gefen shi za mu fara dannawa sai mu join duka wannan abubuwa guda 5 din, sa'annan kuma za su ba mu kyautan coin insha Allah. To abu na farko shine bayan ka danna akan nan plus nan sai suka ce za ka join account din su na Discord, sai mu danna akan nan join. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading na account din su, sai mu ce accept invitation. To ku gani sai suka ce za mu danna mu cika email din mu is verified sauransu, kuma suka ce ga dokokinsu da za a bi. To kun gani anan sai suka ce in danna anan accept the rules, sai kuma in danna akan complete. To kun gani suka ce kun gani ga username dina ga lokacin da ta gaba da safen nan. To yanzu in na sake komawa baya zuwa ga shafin nan sai in danna akan continue. Za ku gani za su verify dina ko na cika duk abubuwan nan daidai. Kunga suna verifying dina sai suka ce in zaɓa boot, na zaɓa wannan. To wannan sun ce verify. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce za su verify din mu, sai mu ce authorize. Sai mu danna ana sai mu ce save. To kun gani gashi nan yana loading, zai gama kenan. Kun ga shi ma ya gama, sai in ce join, sai mu je zuwa ga telegram din su shi ma sai in danna akan nan. Kun gani sai in danna akan join shi ma, sai na koma baya sai in ce continue, shi ma za su verify. kun gani sai twitter su shi ma sai in following, sai in ce follow. Shi nan shi ma yana loading twitter follow. kun ga na following din su shi ma sai shi ma in koma baya kamar yadda kuke gani, sai in danna akan username dina da na following din su, sai na ce Arewa Tech 2, sai in ce continue. Shi ma za ku ga ya sa good, sai anan suka ce in retweeting din post din sun nan, sai na zo in danna ga Twitter na, sai ban dama sai retweeting. bayan na retweeting sai kuma liking. Ga post din nan kun ga ya kawo ni, sai in danna akan din shi ma, sai in zo in danna anan in ce continue. Suka ce answering question. Kun gani anan suka ce zan saka ka address ina na BSC, sai in zo baya zuwa ga trust wallet dina, sai in zo in danna anan. Bayan na danna anan sai in saka password dina, sai in zo kun gani ga coin da yawa da take airdrop din su, sai in zo in danna akan BNB nan, sai in ce receive, sai na kwafa address din nan kamar haka. Sai na koma baya sai na zo nan gurin na pasting, sai na ce continue. Shi ma za ku ga yana verify. To kamar yadda kuke gani gashi nan duka mun gama verify. To yanzu za mu jira ne, za mu ga za su tura mana a coin din nan. To wannan shine takaitaccen bayani game da wannan airdrop din, kuma insha Allah kamar yadda kuka sani za su tura mu kowa.
Amma kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku sababbin bidiyoyi masu nagarta kamar haka. Ta haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyi kar ka manta ka like ka kuma subscribe, sannan ka danna akan kararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, a nan zan dakata wannan bidiyon, don haka na bar ku lafiya sai mu haɗa bidiyo.